أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a ci gaba da bayani kan wannan hutuba mai albarka mai daraja mai girma ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, wacce gabatar da ita a ƙarshen juma'a ta watan sha'ban, wacce muke magana kan cewa Shehu Saduk ya rawaito ta, wanda sanadin na koma zuwa ga Imam Rida, shi kuma Imam Rida sun silace hai zuwa kakansa Imam Ali daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake bayani dangane da wannan wata mai albarka na Ramadana da irin falala da fa'idojin da ke cikin wannan wata mai albarka. Mun ji abubuwa da yawa da manzo yake magana. Mun tsaya ne a inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan muhimmancin tausayawa marayu a wannan wata din. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahannanu ala aitamin nas, ku tausaya wa marayun mutane, tahannanu ala aitamikum, kuma sai a tausaya wa naku marayu. Wa tubu ilayhi min dhunubikum, ya kara da cewa ku tuba zuwa ga Allah a wannan wata, zuwa ga Allah daga zunubanku. Warfa'u ilayhi aydiyakum bid-du'a, ku daga hannayenku zuwa ga Allah da addu'a fi awqati salawatikum, a lokutan sallolin ku. Kan ku yadda da irin wannan aqida ta cewa da ka'idar da sallah a watsi. Wannan aqida ce ta an banu umayya, ba ta da tushe balle makama. Yanda iyayenmu da kakanninmu suka saba a tsaya a yi addu'a lokacin da Allah subhanahu wataala ya zaɓi wa'annan lokuta, lokaci ne masu muhimmanci. Kowa ya san hatta waya a yau zaka ga sai an sa namba, in ka kuskura ɗaya daga ciki sai ka ce ka saba lamba. To duk abin da Allah subhanahu wataala ya zaba, wayannan lokutan suna da girma, suna da daraja a wajen Allah. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce warfa'u ilayya aydiyakum min du'a fi awqati salawatikum, ku daga hannayenku zuwa ga Allah da addu'a a lokutan sallolinku, fa innaha afdalus sa'at, saboda wayannan lokutan su ne mafificin lokuta. Mafifici ka zaɓi lokacin sallah, ka yi addu'a a lokacin bukatunka, suna da muhimmancin gaske. Ya ce me yasa? Yanzurullahu azza wa jalla fiha birrahma ila ibadihi, Allah ta'ala a cikin irin wannan lokutan yakan kalli bayinsa da rahama da jin kai. Yujibuhum idza najaw, in suka gana da Allah, Allah yakan ansa musu. Wa yulabbihi idza nadaw, yakan ansa kiransu in sun kiraye shi. Wa yastajibu lahu idza da'awhu, yakan ansa musu in sun roƙe shi. Manzo Allah ya ƙara da cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna anfasakum marhumatun bi a'malikum, ku sani rayukanku, kawukanku an jingine su, an ba da jinginar su ta hanyar ayyukan da kuke aikata. An san yadda jingina take. Mutum yana neman bashi, zai je ba da wata kadara shi mai kima, ya ba da ita, wanda zai bashi bashi saboda ya samu lamunin za a dawo mai da kadara. In ya dawo da bashin sai a bashi. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta kawo kanmu cewa an jinginar da su ne sakamakon irin aikin da muke aikatawa. Manzo ya ce fa faquha bi istighfarikum, ku warware wannan jinginan, ku kubutar da su ta hanyar yawan istighfarin ku a wannan wata. A koda yaushe ku zama cikin haka. To musamman ma kun ji sharrin da yasa Ibn Umayr suka rufe masallacin Maulan Ma'ani wa izina, saboda yawaita zikirin Allah, yawaita ambatan Allah, istighfari. Aka samu wasu matsiyacin gwamnati da matsiyatan shugabanni da matsiyatan malamai, Allah ya tsine musu, suka shiga suka fita yawan masallacin nan, an haramta mishi zikirin da ake yi. Allah ta'ala yake cewa
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. waye fi zalunci daga wanda ya rufe masallatan Allah ya hana ambatan Allah a ciki. Misdaki abraz shine abin da aka yi wa Jami'ar Rasul da Jami'ar Amirul Jaysh, wajajen da ake ambatan Allah, ake zikirin Allah ya sama da shekara 4 suna kulle. Ba mu taɓa tsammanin wannan gwamnati mai albarka da muka zaba da hannunmu za su yi ta sakaci akan lamarin buɗe wannan guri mai albarka. La'alla ɗaya daga cikin abin da ya sa suna kallo abubuwa da yawa sun fi ƙarfinsu, rikicin cikin gida yana kwaɓe musu shine rashin wanke hannunsu daga wannan daudar da aka ƙirƙira musu. Su yi ƙoƙari in suna da masu ba su shawara su ba su shawara a wayannan watanni masu albarka, kas yadda Maulana Amir Wa'izi ne maimaita azumi a cikin wannan zalunci, don wallahi mu dai za mu ci gaba da yin addu'a. Duk wanda ke da hannu a ci gaba da rike shi a cikin wannan gida bisa zalunci, Allah ya karya shi, Allah ya dammara shi kowane. Saboda haka a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi kokari ku kwance kawo kanku, wa zuhurukum thaqila min awzarikum, bayan ku yana nauye da zunubanku, fa khaffifu anha bi tuli sujudikum. Wannan nauyin na zunubai da yayi karya doron bayan ku sauƙaƙa wa kanku, ku rage wannan nauyin bituli sujudikum da yawan sujjada ku mai tsawo da za ku yi. Wa'lamu, ku sani anna Allah ta'ala zikiruhu, Allah ta'ala wanda ambatansa ya ɗaukaka, aqsama bi izzatihi, Allah ya rantse da buwayarsa, Allah yu'azzib al-musallin was-sajidin, Allah bai zai azabtar da masu sallah wanda ke sujjada ba. Wa Allah yurawwi'uhum, Allah ba zai tsorata su ba bin nar da wuta ba. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaye zuwa ga ubangijin talikai. Ayyuhan nas, manzo sallallahu alaihi wasallam anan sai ya shigo muhimmancin ciyar da masu azumi. Yace ya ku mutane, man fattara minkum sa'iman mu'mina, wanda ya ba da buɗe baki wa mai azumi mumini fi haza shahar a wannan wata mai albarka, kana lahu bi zalika inda Allah itqu raqaba, za a ba shi a wajen Allah girman ladan wanda ya yanta wuyaye, wa maghfiratan lima mada min zunubi, sannan Allah zai ba shi gafarfari akan abin da ya gabata na zunubansa. Qila ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa laysa kulluna yaqdiru ala zalik, ai ba dukan mu bane mawadata, ba dukan mu bane za mu iya haka. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi, sai manzo Allah ya ce ittaqul nara walau bi shiqqi tamara, ku yi abin da za ku tsoraci wuta, ku ba wa kanku garkuwa daga wuta, walau bi shiqqi tamara, ko da rabin dabino ne, kana da dabinon ka guda daya sai ka ainihin yi amfani da shi wannan dabino din, ka gutsira shi biyu ka ba wa wani mumini rabi. Ya ce to ku yi ƙoƙari ko da wannan ne. Ittaqun nara walau bi shurbatin min ma, sannan ku ji tsoron wuta ko da kwankwada ɗaya na ruwa ne. Fa inna Allah ta'ala yahi bi zalika al-ajr liman amila hadha al-yasir, yace Allah subhanahu wa ta'ala zai yi kyautan wannan ladan da wanda ya aikata wannan dan kadan din, liman amila hadha al-yasir idza lam yaqdir ala aksar minhu, matakar ba zai iya fiye da shi ba. Manzo Allah ya cike da cewa ya ayyuhan nas man hassana minkum fi hadha shahr khulquhu, wanda duk ya kyautata halayensa a wannan watan mai albarka, kana lahu jawazun ala sirat, to a ran lahira Allah zai mishi baiwa ƙetare sirati yawma tazillu fi al-aqdam, a ranar da gabbai digai suke zanewa. Wa man khaffafa fi hadha shahr amma malakat yaminu, wanda ya sauƙaƙa wa wanda damarsa ta mallaka a wannan wata din, wanda ke aiki a ƙarƙashinka, masu yi maka hidima, iyalanka da duk wanda ke ƙarƙashin ikonka, ka raunana masa, ka kyautata masa, to wanda ne haka nan
خفف الله عليه حسابه الله تعالى زي سوقك مش حساب صا ومن كفى فيه من شره وان تاجي daga sharrin sa wannan wata kaffa Allahu anhu ghadabahu yawma yalqa Allah subhanahu wa ta'ala zai kare fishin sa daga gare shi ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace ya albarkace mu da wannan wata mai albarka wa sallallahu ala muhammadin wa alihi at-tahirin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad